Ƙasar Iran tsohuwar daula ce da ta daɗe tana gwagwarmaya da Turawa ko kuma Yahudawa. Sannan kuma ƙasar ta Iran fa ta ɗauki sama da shekaru 2500 tana gwagwarmaya tsakaninta da ko Turawa ko kuma Yahudawa. A wani lokacin ma musamman Yahudawa ta sha ƙwatansu ko kuma ta yi saving ɗinsu ko kuma ta cece su daga hannun wasu sarakuna ko kuma ƙasashen da suka kama su suka bautar da su. Ƙasar Iran wadda a tarihi ake kiranta da daular Farisa ko kuma daular Fasha, tarihi ya tabbatar da cewa ita ce daula ta farko ko kuma ƙasa ta farko da ta fara zama super power a duniya ta ɓangaren ƙarfin soja da ma kuma faɗin ƙasa da siyasa. Shi yasa koda a wannan yakin da aka gwabza tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Isra'ila, ga su Iraniyawa ko Farisawa wannan fa ba sabon abu bane a gurinsu, tunda kamar yadda na faɗi sama da shekaru 2500 sun sha gwabza yaƙe-yaƙe tsakaninsu da daulolin Turawa da suka gabata irin su daular Romawa ko kuma daular Girkawa. Haka zalika ƙasar ta Iran ta taɓa ceton Yahudawa da aka kama lokacin da Sarki Butu-Nazar ya zo ya ci ƙasar Judiya da yaƙi kuma ya kama Yahudawa dubbansu ya tafi da su kuma ya bautar da su a birnin Babylon. Birnin Babylon dai a yanzu haka akwai turɓayansa, yana nan kaman kilomitoci 50 kudu da Bagadaza, babban birnin ƙasar Iraki, wadda a da wannan yankin shi ake kira yankin Mesopotamia. Sarki Butu-Nazar, wadda da turanci ake kiransa Nebuchadnezzar, wani babban sarki ne na Babylon da kuma ya taɓa zuwa kamar yadda na faɗi ya yaƙi Yahudawa. A da yankin Palestine ana kiransa yankin Judiya, to ya yaƙe su ya kuma rusa, wato ya ci birnin Kudus ko Jerusalem da yaƙi, kuma ya kama Yahudawa, kuma a wannan lokacin ya rusa gurin ibadan Yahudawa, babban gurin ibadan Yahudawa da suke kira First Temple, wadda a imanin Yahudawa sun imanin cewa wannan First Temple ko kuma gurin ibada Annabi Sulaimanu alaihi salam shi ya gina wannan gurin ibada. Yahudawa sun samu kansu a cikin ƙangin bauta tun bayan da Sarki Butu-Nazar ya zo ya ci ƙasarsu ta Judiya da yaƙi, inda kuma a ɗaya ɓangaren ta ƙasar Iran ko Fasha ko kuma Farisa aka samu wani babban sarki da ake kiransa Cyrus ko kuma Krosh da Larabci. Wannan sarki Cyrus ɗin ya zo ya intar da su kuma ya dawo da su wannan yanki na Judiya, kuma har ya gina musu temple na biyu, wato gurin ibadansu na biyu, wadda ana tunani kamar a wannan gurin da aka ƙona gurin ibadansu na farko wato First Temple, a wannan gurin ya gina musu Second Temple, kafin aka zo aka samu wani sarkin Romawa da ake kiransa Titus, ya zo ya sake cin su da yaƙi kuma ya tarwatsa su daga wannan yankin, sannan kuma ya canja sunan wannan ƙasar da suke kiranta da suna Judiya zuwa Syria Palestine. Shi dai sarki Cyrus ko Krosh ya kasance babban sarki ne wadda a lokacinsa ne ya faɗaɗa daular Farisa ko daular Fasha ko kuma ƙasar Iran har ta zama super power. Saboda ma ƙarfin mulkinsa ne ya sa wasu masana tarihin ke ganin cewa shi ne Zurƙarnaini, inda kuma wasu masana tarihin ke ganin cewa Alexander the Great shi ne Zurƙarnaini. To amma Allah shi ne masani. Bayan Sarki Cyrus, a lokacin faɗaɗar daular Fasha, an yi wani sarki shi ma kuma mai ƙarfin iko da ake kiransa Sarki Xerxes ko kuma Hisir da Larabci. Shi dai wannan sarkin shi ma ya faɗaɗa daular ta Fasha, kuma daular ta Fasha har sai da ta kai zuwa Turai, kuma a lokacin ne ya ci ƙasar Girka da yaƙi, kuma a wannan lokacin fa ƙasar Girka ita ma super power ce ta ɓangaren soji da tattalin arziki da kuma siyasa. Bayan Sarki Hisir ko Xerxes ya ci Girka da yaƙi har ya ƙona birnin Athens, a nan ne lokacin kuma ya ƙona wani babban gurin
ibadan Girkawa da ake kiransa Temple of Athena, kuma har ya ƙona wata gunki da suke bautawa da ake kiranta Goddess of Athena. Idan dai har kana bibiyan tarihi, to tarihi ya nuna cewa a daulolin Turawa, daular Girkawa ta kasance ɗaya daga cikin daula mafi ƙarfi a tarihi. Haka zalika daular Romawa. To koda a lokacin daular Romawa su ma fa sun sha gwabza yaƙi tsakaninsu da Farisa. Ana wannan yaƙe-yaƙen ne ma kuma har lokacin zuwan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har an zo an gwabza wani faɗa lokacin tsakanin Romawa da Farisawa, wadda a lokacin shine ma har aka saukar da suratul Rum da ke cikin littafi, wato cikin Alkur'ani mai girma. Sannan kuma littattafan tarihin musulunci sun nuna cewa musulmai a wannan lokacin sun goyi bayan Romawa ne, duba da cewa Romawa fa alil kitabi ne. To a wannan lokacin su kuma mutanen Iran ko Farisa sun kasance majusawa ne, wato masu bautan wuta. Kai kenan tun kusan shekaru 2575 ƙasar Iran ko daular Farisa ko ƙasar Fasha ta sha yin gwagwarmaya ko yaƙe-yaƙe da Turawa ko Yahudawa. Sannan kuma mai sauraro ya kamata ka sani wannan ba sabon abu bane ga Iraniyawa, wato faɗa da Turawa ba sabon abu bane a gurinsu. Inda koda a sama-sama, wato a shekaran 1804 zuwa 1813 an yi wani yaƙi na shekaru 9 da ake kiransa Russia-Persian War, wato yaƙi ne tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Rasha a lokacin da ƙasar Rasha ta so ta mamaye ƙasar ta Iran, inda aka yi wani ƙazamin faɗa da ake kira faɗan Ekmedzin. Shi a wannan faɗan Ekmedzin ɗin Iraniyawa sun samu nasara akan Rashawa, wadda wannan yana tabbatar maka da cewa yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasar Iran da Turawa fa ba sabon abu bane, kuma su sun san yadda suke tafiyar da al'amarinsu bisa tarihinsu. Saboda haka ko a gaba ne fa in za a gwabza tsakanin ƙasar Iran fa da wata ƙasashen Turawa, ko da ma Amurka ne da kanta, to fa kar fa ka ji ɗar, dama fa sun saba. Ƙasar Iran ta saba, kuma tarihi ya nuna wani lokaci ta yi nasara, wani lokaci kuma su yi nasara a kanta, amma mafi akasari ƙasar ta Iran ta fi samun nasara a kansu, kamar yadda a wannan yakin da aka yi a ɗaya ɓangaren ƙasar Isra'ila da kuma Amurka akan inda suka taru akan ƙasar ta Iran, inda kuma ita ƙasar Iran ɗin ita ɗaya tilo, kuma Allah ya bata nasara akan ƙasar Isra'ila da kuma Amurka. To muna addu'a Allah ya ci gaba da bata sa'a da kuma nasarori a wannan yaƙe-yaƙe da suke ƙoƙarin tahowa, don har yanzu rikicin fa ba wai ya kwanta bane. So akwai alamu sun nuna cewa Isra'ila shiri take ƙara yi. To muna addu'an koda ta sake zuwa, Allah ya ba Iraniyawa sa'a, Allah kuma ya ɗaura su akan ƙasar Isra'ila. Daga ƙarshe, in ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking. Na gode.